wanda ya fifita matarsa akan uwarsa kamar yadda ake yi fa alaihi la'anatullahi tsinuwar Allah ta tabbata kansa wal mala'ikati da tsinuwar mala'iku nasu ajma'ina da kuma mutane baki daya la sarfan ba a karɓa sarfu ibada gare shi wala adlan wala adalci illa an yatuba ila Allah sai azza wa in ya jalla tuba zuwa Allah mai girma da ɗaukaka babarsa kuma ta yafe ya masa hasinu ilaiha ya kyautata zuwa uwarsa wa yadlibu rida ya nemi yardarta wai wanda ya fifita matarsa kan uwarsa wai ya zabi lahi la'antar aljihu ma ta ishe shi bala'i talauci inda an saba musu a saurara Allah ka kiyaye wannan fatsintaka wannan matarka da ka samu ka tsince ta ko ta bakin dattijai sun ce da haƙoranka 30 ko amma da yake bala'in ga wasu wani abu ne muƙaddari ba yadda za a yi mutum ya zaɓi uwarsa ya zaɓi matarsa a kan uwarsa wani ma in yi magana ce babarsa fitinanniya ce ko kuma babarsa kishi ne da ita kishin matarsa take kaga wannan ai an gama shiga balbalin bala'i Allah ka kiyaye wanda suke da wannan matsalar don Allah su maza su gyara lokacin kaɗan ne uwa tana ɓingirawa ta tafi lahira ka gama shiga ka shiga permanent bala'i ba kai ba fita daga bala'i a duniya ko a lahira abin da ya rage kawai da Allah ya baka notice din shine tana nan ka fifita matarka ka fi santa ka fi kulawa da ita akan uwarka to ta ga canji da tuba matarka don me ake so a yi aure iyaye na da rai so ake ka auro mace ta zo ta taya ka hidimar uwarka in tana nan ko hidimar ubanka in bayan wannan mai riba sannan sun taya ka wannan hidimar Allah ya ba ku tukuci a samu yayaye masu albarka amma in ka shagala da matarka ka watsar ka je kai ta haifa za ka haifi matsatsaku za ka haifi bala'i ne akwai wani bawan Allah a lungu shi har ya tsufa oganmu ne muna yara Allah ya masa rahama ƙannansa sun yi 'ya'ya da jikoki kowa ya yi aure ko malam babban ya ce masa wane ba za ka yi aure ba ya ce ai ba zan iya ba karamu kalla tsoro nake kada in yi aure in auro mace ta zo ta ɓata wa babata duk yadda za a yi da shi bai yi aure ba har ya tsufa har babar tasa ta rasu babarsa na rasuwa malam ya masa aure ce wannan ya haye kuma daga baya kuma ya zo ya samu 'ya'ya masu albarka na ban mamaki wanda gidan ma har yanzu baya nan ya tashi ya koma wani waje inda ya koma ma albarka ya bar duniya ya tsufa ya samu alkhairar rayuwa har yau 'ya'yansa a dangi kakaf ba irinsu in mutum bai lallaba ba wallahi wannan tsohuwar da kake raina ko wannan tsohon da bai da kuɗi kake tunanin kai ne wallahi idan mutum ya yi sakaci ta sai lallabawa da jarraba ta Allah in Allah ya haɗa ka da masu rigima ba ka da wani addu'a duk wani sirri da za a ce ka je ka ja kai kaza ko ka samu kaza kai ja Allah ya sanya ya zuciya babanka Allah ya shirya ku daidaita ta yadda da kai mama baba ya soka shikenan kuma ka je kai ta abin da za ka yi ko me za ka yi munafinci ne algumamanci ne a'a kissa ne duk abin da ka sani za ka yi dai mama da baba su so ka su yarda da kai su yarda da cewa su masu mutunci ne a wajenka ba matarka ba idan kai haka ka haye Allah dai ya hayar da mu